to ni yanzu idan aka waye gari aka ce ya annabi in ya goye matarsa zan goya ta Allah ya goce fito waje ni ma zan goce fito waje wata rana mata ta rasu radiyallahu anha ta dauko na airport muna zuwa daidai kasuwar kofar ruwa tashin ta kofar ruwa na go su biyu na ce tsaya mu rige wannan hanya ni na gidan gaba muka tsaya tana tuka ni kuma na gidan gaba ta dauko daga airport suka shiga gidan ba sai kuma gwamnati kace kun ga kada ku munafunci wannan mata ta hira ku inda kuke so kuma kai kamata ku yi ni ma ko mu hira mu ta soyayya imana ta sai in sun ce ba kawai garo bane mutumin da ba zai ce da matarsa I love you wujuga ma sai ka ce I love you har waka ma sai ka yi in ga maka ka rela mata hoti ho shi ne imana ta ji daɗi ta baka sai ita ba ta kankala wannan mamaki take yi ba zai ta ce